عندما كسأل أن الهتاف من البركة الصحيح الإمام أبو الحسين مسلم ابن الحجاج القشيري أن يسابوري رحمه الله يوزام تاشي لغا عينهن درسين ستين دقو لغا تشنجير درسا أو أن الهتاف من البركة كافو مشيقا با أكوي كارم بياني كان حديثي نتري دا ستين دقو شي wannan hadisi yana da sabab man ghashana fa laysa minna man hamala silah man hamala alayna silah fa laysa minna wa man ghashana fa laysa minna wannan hadisi yana da ainihin sabab sabab al-wurud sababin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi sababin hadisi shine annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo yana wucewa ta wajen wani wanda yake da wato tarin abinci ko dawa kamar da muka danta hadisi na bayan wannan to da sai da annabi sallallahu alaihi wasallam shigar da hannunsa ciki sai ga ruwa gashi a jike sai tambaye shi fa qala ma hadha ya sahib at-ta'am menene wannan qala asabathu as-sama' ya rasul Allah ايتي روان سما يسامي يا رسول الله قال افلا جعلته فوق حتى يراه الناس ايدا كا ميد شي سما هر متاني سو غني شي wannan da ya jike to daga nan sai annabi yana fada masa da mutanen da suke tare su ji su aika wa al'umma har karshen duniya man ghashana falaysa minna wanda shine sababin urudul hadis idan muka lura akwai abubuwa guda biyu da annabi amfani da kalman falaysa minna نفركم من حمل علينا السلاح فليس منا نبيكم ومن غشنا فليس منا اكوي بمبنچي مي مهمنچي تسكانونسو كلمه من حمل علينا السلاح فليس منا شيني دون متومن دا يا حلتت دا زاري تاكوبي غا الامه المسلمي كما يا حلتت دا جينونسو تو وندا زي كافرتا زي كافرتا با دان ايكينسا با زي كافرتا لاستحلاله سبب دا يا حلتت دا zare takobi kuma ya halattar da jinin musulmi saboda wannan zai kafirta saboda wannan to amma kuma annabi amfani da falaysa minna a cikin man hamala alaina silah to kalman falaysa minna a cikin man ghashana ita wannan kalma ina zamu aje ta shin duk wanda ya cushi wani ya kafirta kamar yadda muka ba hukuncin kafirci ga wanda ya zare makami ya halattar da jini yana duk mutumin da ya cushi wani kuma siffa ta cuta ta fi yawa siffa ta wani ya cuci wani siffa ce ta jini a jikin mutum inda ya mutum bai samu istiqama kan addini ba cutar da wani mai sauki ne wannan saboda ainihin inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard tarzu'a karshe wa hamala al-insanu innahu kana zaluman jahula kaunuhu zaluman wa kaunuhu jahula zai ya cutar da wani sai malamai sun ce wala farqa bainal al-ghish al-qalil wal-kathir da farko dai kalman al-ghish kanta man ghashana falaysa kalman al-ghash babu bambanci tsakanin kadan da mai yawa duk lokacin da ka cuci mutum da abu mai yawa ko dan kadan to gaba ɗaya za a shigar da kai karkashin man ghashana falaysa minna wannan kan ka shiga ciki ko mai kankancin haƙin mutum in dai har ka ci to amma zai shiga wannan in ga bi hanyar da bai dace ba saboda hadisi ya zo umumi yace man ghashana falaysa minna hadisi bai ware al-ghash al-qalil ko kuma al-kathir ba kawai dai ya ambaci mujarradin samuwan al-ghash to tambaya anan shin yalzam hal yalzam khuruju hadha hal yalzam hadha wa ta khurujuhu min al-islam yanzu idan mutun ya cutar da wani shin wannan cutarwar da yayi wani sawa a cikin dukiyarsa ko mutuncinsa ko addininsa ko wani abu daban ko lafiyarsa ko wani wata hanya daban shin wannan ya fita daga musulunci cikin wannan matsala kamar yadda zai fita a musulunci idan ya halattar da jinin wani a matsalan hamlus silah shi anan ba shin anan ba haka ne to game da abin da ya shafi al-ghish فلا يخرج من الاسلام بزي في ترى مسلمين شيء
amma zai fita daga ainihin yiwa musulmi nasiha zai fita daga ainihin nifatan musulmi da alheri duk mutumin da ya cutar da musulmi kenan bai so su da alheri ba wa addinin musulunci bai umarni da kai haka ba inda a ce li'annahu law kana minhum haqiqatan inda wannan bacuci yana daga cikin musulmi haqiqatan ma ghashahum da bazai cutar da su ba inda musulmi ne na haqiqa bazai cutar zahiri da batini ba saboda haka fannafi fil ghish wannan korewa da tazo cikin al ghish cuta man wato al ghishu man ghashana fa laysa minna laysa nafiyan lil islam wannan korewar da aka yi cewa man ghashana fa laysa minna ba wai an kore musulunci bane ba wai ka kafirta bane a ba ana nufin ka kafirta ba ta bambanta da wancan kaga sun zo tare amma hukuncin wannan kafirci hukuncin wannan ba zai taba zama kafirci sai cikin hali guda da zamu zo mu sani abinda mutun yayi ana shine an kore masa abinda aka yi ana shine an kore masa wato nasiha ga musulmi ballin nushi wato fihi wal ikhlas fihi wato ga musulmi anan baka yi wa musulmi nasiha ba ma'ana baka so su da alheri ba wai nasiha ta shaye wazi wannan ita ce nasiha baka nufaci musulmi da alheri ba kuma baka tsantsanta zuciyanka wajen kada ka cutar da musulmi ba anan ka cutar da musulmi kuma cikin wannan hadisi akwai dalili akan cewa al-ghishu yana cikin kaba'irul zunub yana cikin manyan zunubai yadda mutum ya san kaba'irul zunub da shahararru da muka sani to al-ghishu ma haka yake shi ma kabiru min kaba'irul zunub to yaushe ne mutumin da ya cuta zai kafirta shine mutumin da ya halattar da cuta idan ka halattar da a cutar da musulmi kana gani ya halatta a dauki dukiyar musulmi ai wani abu nashi wanda yake shiga karkashin cuta ka halattar da shi to kana iya samun matsala ta kafirci to amma galibin mutane ba sa halattarwa amma kuma suna cutarwa sai daga cikin abin da muka karanta akwai wani cikin isnadi al-qariyu bi tashdid al-ya mansubun ila al-qarra kalmak al-qarra qabila ce daga cikin qaba'il al-arab qabila ce ma'rufa daga cikin qaba'il al-arab kuma idan kan ce qarra ana nafi yanki nahiyoyi na duniyan nan guda bakwai akwai asiya akwai afriqiya tsallake kenan tsallaken sai ka tsallake ruwa kafin ka shigo asalin afriqiya ana nufin kasar tunus aljazair wannan kasashe na ce musu afriqiya afrika tsallake to su ma ana kiran su qarra nahiya kenan sai cikin hadisi na karshe daga shi sai babi na 44 a ciki akwai kalman sabra kai subra kalmar subra tana nufin al-kawmatul majmu'a abinci da aka tara shi waje guda har yayi tudu haka yayi tsawo saboda yawan sa abin da yasa aka kira shi subra summiyat subra li ifrag ba'daha ala ba'd saboda zuba sashi akan sashi a zo da abinci a zuba amfanin gona a zuba a zo da wannan a zuba har su kai sama shi yasa aka kira subra wa minhu qila lis-sahab shi yasa girgije ma laraba suna kiran shi me suna kiran shi sabir as-sabir tajamma'a as-sabir wato ainihin sabir ya tattaru me ma'anan sabir saboda shi ma girgije sashi yana hawa sashi har yayi kauri yayi baki yayi iska daga nan sai ayi ruwa to wannan shine karin bayanin da ya rage a darasin baya da mu samu mun karanta ba saboda lokaci to yanzu zamu ci gaba insha Allah malam yace babi na 44 a cikin kitabul iman a wannan littafin sahih muslim bale yace babu tahrimi darbil hudud wa shaqqil juyub wa du'a'i bi da'wal jahiliya yace babin haramtar da bugun kumatu ko marin kumatu mutum ya mari kumatunsa al hudud jam'i na khadda khad guda ɗaya kenan jam'i kumatu wa shaqqil juyub da yage aljuhu ko ta gaba ko ta nan ko babbar riga ko jallabiya ko wani iri
dan mutun ya shiga musiba sai ya mari fiskan sa da kuma tun sa kuma ya yage aljihun sa wad du'a bi da'wal jahiliyya da kuma addu'a kira irin ta jahiliyya na halaka na kare waye zai kare ni waye zai min kaza ila akhir wadannan abubuwa guda uku suna daga cikin tabai'ul jahiliyya suna daga dabi'u na mutanen jahiliyya idan musiba ta safe su ba su da abin da suke taran musiba da shi ba za su iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa akhrij li khayran minha ba su da kalmomi na kwantar da hankali ba su da kuma ainihin su yi alwala in mutum ta hankalin sa ya tashi alwala sanyi ne fushi zafi ne sai ya kwantar da shi in mutum yana tsaye ya zauna mutum yana iya cewa yana iya fadin lafazin da zai kwantar masa da hankali daga hankali daga cikin alfaz كمن لا إله إلا الله كمن سبحان الله كمن أستغفر الله كمن الله أكبر كمن لا حول ولا قوة إلا بالله إدم فشين زي فشين زي هاي فد أرنا أما إدم فشين زي هاي فد جارا بذاك أول نمبر تكيبا ذاك فشي بيوني أكوي وند شي جاراني إدم بعيش وبذا إجارا وا تو وند ذا عيش وبا وني استغفاري با كومي وند أصلي ما سن جاراني cacciawar niyya ce ta kawo shi kaman fushi wajen inkarul munkar kai fushi kaga wani munkari kai ka ce ka hana a gidanka ko ka hana ma'aikatanka ko ka hana karkashin masarautanka ko ka hana karkashin wani iko da Allah ya baka wannan fushi shi ake so wannan fushi ne banna mai jara ne amma fushin da zai kai ga barna zai kai ga duka zai kai ga suka zai kai ga wani wata illa babba to wannan fushi shine zaka dau wannan mataki muna fahimta ko to wannan tabai'ul jahiliyya su ɗan jahiliyya idan suka shiga matsala ta abubuwa da suke kenan ko yanzu ma kun da suke koyi shi yasa tabai'ul jahiliyya har yanzu ba su kare duka ba shi yasa babban limamin ahlus sunna imam muhammad bin abdul wahhab yana da littafi sunan shi masailul jahiliyya wanda wasu daga ci har yanzu muna yi har mu ba da muke cewa akan sunna muke duk muna yi wasu muna yi kaga misali idan mutum abu ya faru da shi ba zai ce inna lillahi ba zai fadi wani lafazi da ba kai ba ai sa'a ba kai wannan ba jahiliya bane wannan jahiliya ne ta canza kalma ko kuma mutum ya fadi wani lafazi wanda ba abin da annabi ya karantar ba wannan jahiliya mun fahimta ko to idan an ce abu na jahiliya ne sai mu kare kanmu ya za mu kare kanmu ta hanyar koyi da sunna ta hanyar abinda mai annabi ya ce a babi kaza a matsala kaza a hali kaza in kan shiga hali kaza menene karantarwan annabi shine abinda ibn al-qayyim ya yi kokari ya rubuta mujallali 4 juz'i 8 shine zadul ma'ad fi hadi khairil ibad wato ya koya maka a kowane halin ka shiga ciki akwai karantarwan annabi to Allah samu dace bada yace haddathana yahya ibn yahya akhbarana abu muawiya ha wa haddathana abu bakr ibn abi shayba haddathana abu muawiya wa waqi' ha wa haddathana ibn numayr haddathana abi jami'an an al-a'mash an abdullah ibn murrah an masruq shine masruq ibn al-ajda' an abdullah wa ayy wa abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس منا من ضرب الخدود بايا تاردم دو وندا يبغي كوماتو وندا ينا دا فسكا بيو زي يو كوماتون كا كاي كانكا مصيبة تشافيكا كو مصيبة تشافيوني سي كفارة ينفشي تسخط الله وندا شينا بن دا اكي چرا استخط الله الله ما دوكا كي ينا جربتن باوان سا da abin da zai amfane shi da kuma abin da ba zai amfane shi ba duka to amma yaushe ne zai amfane ka yaushe ba zai amfane ka ba shine idan ka ci jarrabawa zai amfane ka in baka ci jarrabawa ba zai amfane ka to Allah madaukaki yana jarrabtan mu da jarrabawa iri to shine zai ga saboda ya bayyana gare ka ba wai shi ya sani ba shi dama ya sani saboda ya bayyana gare ka kai kanka asirin kanka da kanka ya fito ya bayyana gare ka asirin kanka ya fito maka ya bayyana gare ka wato dan ka san cewa li ta'rifa qadra nafsik daga san girman matsayinka a wajenka
كما شن ذاك يحقري كما ذاك يحقري حقري كما شين الصبر الصبر على الأقدار المؤلمة حقري أكن قدر مزافي دا الله جمك كما قدر مزافي امتحاني شيسا ما لميس كربة التافي الإمام ابن أبي العز ابن أبي العز يا رب التافي يسام فوائد الفتن والبلايا كما فوائد الفتن والبلايا فوائد الفتن والمحن فائد ودن جربا ودى بلاء ودى امتحان أكوانا منغرون رأيوا سيدة فتن دى فوائد قوم شابك ودن فائد ودى قوم شابك دلو كتن دى مومني ياشق وشكم وتدى مومني فبا فاجري با. فاجري إدن أنجر ربيش ربط وانا إقابا له saboda ya zaka gane cewa jaraba an yi maka jarabawa ta arziki ce shine ka kalli matsayinka ka kalli addini idan kai mai addini ne to an yi maka jarabawa ne dan ka daga ka kuma dan ka baka wasu tarbiyoyi a cikin ainihin abubuwan nan 17 idan kuma kai fasiki ne fajiri ne ba ruwanka da addini wani tantiri wani fasiki to wannan idan an jarabe shi kuma bala'i ne akan sa kuma ba duk mai addini mumuni ba ba duk wanda kaga yana sha'anin addini mumuni ba akwai da fajirai wanda suke sun saba da harkan addini amma ba wai ahlu iman ko ahlu wani abu bane to insha Allah littafin yana da kyau sosai to idan Allah ya jarrabe ka na farko zaka yi da wannan jaraba na biyu zaka yi hakuri daga cikin matakai da Ibn Abi al-Izz ya kawo shine a karshe mataki na 17 ana so ka godewa Allah kan jaraban da ya maka wannan kuma yana da wuya shi yasa ba a wajibta shi ba mustahabbi ne a ce Allah kuma karka yi nadama dan Allah ya jarabe ka idan jaraba ne a hanyar alheri ne hanyar musamman ta addini a hanyar addini ko a hanyar gaskiyanka ko a hanyar haƙinka sai jaraba ta same ka to karka yi nadama ba mamaki wata daukaka ce da zaka samu da wata falala da tadrib da Allah zai maka cin abubuwan nan 17 amma idan Allah ya jarabe ka sai kai tasakhut ka mari kuma tunka kai kaza kai kaza kai tsalle ka fadi ko mutun ya cika ko mutun ya sha guba kamar da tura suka kawo ko kuma mata misalin Allah jarabe sai su aske gashin su wato muqabalatu wato ainin kal imtihan bil ma'asi mutun ya fuskanci imtihanin Allah da sabo kamar da yanzu ya zama a Iran yanzu ya zama ruwan dare mata ko ina suna yanke gashin su wai suna goyon bayan wa'ansu wannan wani su bayyanar da gashi laifi ne su yanke shi ma gashi ne a haji ma ba a ce ki yanke ba a haji ma za ki yanke kadan kadan kawai kar da a ce ba a yi ba to ina ga wannan na ma'asi sai a yanke har wata minista mata yanke nata to wannan ba mun koyi bane wannan saboda ka shaqqil jub ko mutun ya yage aljuhunsa ko kuma mutun yayi da'wal jahiliya duk zamu zo kan su dai bayan da irin kira irin ta jahiliya daga murya da sauti da wasu kalmomi na jahiliya shine au da'a bi da'wal jahiliya yayi amfani da lafza irin da jahiliya yayi kira irin na jahiliya lafzan da yayi amfani da su lokacin da yake cikin bugun musiba ko buguwa to a lokacin da yake fadin wannan lafza irin ta jahiliya wa subura wa waila ila akhiri zamu zo kansu to wanda laysa minna wannan baya tare da mu to zamu zo mu san me ake nufi baya tare da mu wadannan al'adoji guda uku darbil hudud shaqqil juyub da'wal jahiliya laraba zamanin jahiliya idan mutum ya shiga cikin jaza' al jaza' shine al khawf al shadid tsoro mai tsanani إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الخير منوعا وإذا مسه إذا يو جزوعا كاغا من الجزع وهو الخوف الشديد والإضطراب تو إذن أبو ياسا ميسو تو سنة ينككا والنشين أبن دا أينهم ما قزاوا إن شيئا سنة ينككا سنة دا تكو بي سنة زاني كنسو سنة ساران كنسو دا تكو بي أما إلا أكي غني أتكي كفافن واسألا بارو haka kuma suna yin abubuwa daban-daban wanda suka yi kama da mutanen jahili saboda addini shi a addini ne an gina shi akan ƙarya da munafinci an gina shi ne akan kin mutanen kirki da zagin su da kin mutunci su yaushe imani zai tabbata zuciyarsu to ai tasakhut inda al-huzn
shine yin fushi a yayin da aka shiga musiba ko bakin ciki kalman wada'a bi da'wal jahiliyya shine wasubura wato mutum yace halaka ta same shi bala'i ya same shi sai mutum yace wato ainihin gadan bayan sa ya tsinke yana kuka cewa gadan bayan sa ya tsinke wanqita'a zahra haka zaka ji maimakon su ce Allahumma ajirni fi musibati ko kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafin wannan to sai su fadi waɗannan kalmomi wanda su karan kansu suna nuna cewa ba a yadda da Allah ba ba a yadda da ainihin qada'uhu wa qadaruhu Allah madaukaki idan yana son ka baya nuna ba zai jarabe ka ba asali kai da yake son ka kai ne zai jarabe ka inda baya son ka sai barka ka sake ka wala ka ji dadi sai ya dauke ka kwatsam lokaci guda ko kuma idan kafircin mutum da fasikancin mutum yayi yawa to ana iya jarabtansa saboda ka imtihani da jarrabawa ga mu'mini fa shi yasa annabi yace ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu yawwa to kaga wannan mu'min kenan ba fasikin musulmi ba kuma ba wani mai sabon Allah wanda yake abin da shi yayi yawa irin mutumin da zai saba baya tuba irin mutumin da baya istighfari yace hada hadithu yahya wannan shine hadisi na malam yahya wa amma ibn numayr wa abu bakr fa qala su kuma wadannan malamai guda biyu su kuma sun ce wa shaqqa mutumin da ya tsaga aljuhunsa wada'a wa shaqqa wada'a ba a ce awu ba a can mun karanta min darbil hudud aw shaqqa aljuyub aw da'a bi da'wal jahili laysa minna man daraba alhudud aw shaqqa aljuyub aw da'a bi da'wal jahili anan kuma riwayan wadannan malamai sun ce wa shaqqa ya tsage aljuhunsa saboda ya nuna wa Allah yu'abbir an ghadabihi wa tasakhutihi an rabbihi yana bayyanar da fushinsa ga Allah cewa ya Allah abinda kai mun ban ji dadi ba ga alamar rashin jin dadi ne to wani mataki ne mutum zai dauka game da kaddaran Allah wada'a sai ya kira wasubura na halaka na lalace na tsiyace na kare gadan bayana ya tsinke zuciyana ya kone kamar da shugaban Shi'a ya faɗi Ali Khamina Isati biyu da suka wuce ya ce abin da yake faruwa Iran ya ce mutuwan wannan yarinya da aka kashe Mahsa Amini ya ce mazzaka kalbi ya wato ainihin ya to mazzaka ya yage zuciyarsa maimakon ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma wannan ba harkarsu ba ne shi yasa ce bi ghairi alif anan ba zo da alifin ba ba a ce awu ba an ce wa kawai mun fahimta ko وحدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير حا وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وعلي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عيسى بن يونس جميعا عن الأعمش بهذا الإسناد دولنا إسنادي وقال سنك وشق ودعا وانا إسنادي نيدا بانا مدد من ديكي نونا واكينا ما لانشي قبل شيء وحدثنا الحكم ابن موسى القنطري حدثنا يحيى بن حمزة عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر أن القاسم بن مخيمرة حدثه قال حدثني أبي بردة ابن أبي موسى قال وجع أبي موسى وجعا فغشي عليه سيدنا أبو موسى وجع ياجي شيو ونئرن شيو أن يكيق أيني سيد يفادي يسوما وإرن ون أمراضكم أخويسو kwai amrad ya danganci ginin mutum kuma ya danganci kaddaran da Allah ya masa kaga inda a ce mutumin jirki Allah ba zai jarrabe shi ba da sayyidina Abu Musa da ba zai ji ciwo ba yawa da kuma ba zai suma ba to shine waja'a Abu Musa waja'an fa ghushiya alayhi wa ra'suhu fi hajri imra'atin min ahlihi lokacin da ya suma kansa yana karkashin yana kan cinyan wata mata daga cikin iyalansa wata mata daga cikin jama'ansa wa rasuhu fi hajri ko kace hijri ko hajri wannan tana daga cikin al-kalimatul musanna kalma mai wasali biyu saboda ka fi hajri imra'atin yana kan cinyan wata mata daga min ahlihi
daga cikin mutanansa wannan ya nuna za a yi itina'i da mara lafiya idan mutum ba shi da lafiya a nuna masa tausayi ya karfafa ruhinsa kada a rusa masa ainihin karfansa inhiyar kun san mutum yana rushewa ta bangarori guda biyu ta bangaren zuciyarsa da karfin niyyarsa da karfin himmansa da karfin zuciyarsa yana iya rushewa musamman idan mutum yana cikin fi halatu dha'f yana cikin halin rauni sai kai masa jahilci sai kai masa ka nuna masa rashin tausayi ta zuciyarsa zai iya ya rushe game da kai zai tsane ka wannan abu ne wanda yake daga cikin tarbiya nafsiya na idan ina da cewa mu kula da shi to shine fi hajr imra'atin min ahlihi fasahat imra'atun min ahlihi sai wata mata sahat ta daga muryarta sosai ta ihu ta daga muryarta wannan matan daga cikin iyalan gidan shi falam yastati' an yurd 'alayha shay'an mama maki sahat ta kira shi tana kiran sa ta ga ya suma sai tana kiran sunansa akan ta san wani hali yake ciki saboda karfin musiban da ta same ta shine sahat tana ta kira tana so ta san halin da yake ciki ko yana da rai ko wani abu haka falam yastati' an yurd 'alayha shay wannan yana tabbatar da cewa shi take kira sai ya kasa mayar mata da komai bai mayar mata da komai ba lam yastati an yurda alaiha shay ya kasa mayar mata da wani abu ko yace mata na'am ko wani abu haka ko ga halin da nake ciki ko wani abu haka in baka da lafiya sai rashin lafiya ya tsananta to kai iya kokari ka natsar da mutanen da suke kusa da kai ka nuna musu kana cikin alheri kana cikin lafiya kana cikin alheri alhamdulillah ya fi saboda sanadiyyar mutum wani ma yana ya faduwa ya mutu to kaga duk wannan za a kula ba wai ka ci gaba da wayo bala'i kaza in kai hakuri man tahallama yuhallimuhu Allah wa man tasabbara yusabbiruhu Allah duk wanda ya kokarta ya kokari zai yi hakuri to Allah zai bashi hakuri amma wanda kuma yazo yana ihu yana wancan kuma sai kaga abin ba zai samu da ne ba to falam yastati' an yurd 'alayha shay'an falamma afaq yayin da ya falka ya dan samu sauki daga wannan al'amari halin da yake ciki قال أنا بريء مما برئ منه رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عند يتاشي يا فلك رجع والناس وما ديه سيجي سوم ود يي سيتاشي سيجي أنا بريء نينا برنتا نيم أنا قال براء نيسان تكا بارو وانك ما كده هنو با كده كفا با كده باقي أشكين قبلا duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga gare shi to ni ma na barranta daga gare shi kun ga yadda suke koyi da annabi hatta fi ahlakin al-awqat har cikin lokuta masu tsanani ku duba yadda suke riko da annabi sallallahu alaihi wasallam addini abu ne wanda yake ba a aje shi aje a sha'ani a zo a dauko shi ba kaya ba ne addini kana tare da shi cikin halin sauki halin zafi halin mutuwa halin rayuwa tafiya zama ko ina amma idan ka saba aje shi ka saba aje shi sai ka je ka sha ne ka dawo sai ka ga ci baya za ka yi kuma za ka ga yadda Allah zai mai da kai ba za ka taba zama wato a gaba gaba ba ba za ka taba zama samun falala na ainihin as-sabiqun al-awwaluna yace fa inna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bari'a min as-saliqa yace annabi sallallahu alaihi wa sallam ya barranta daga al'adu da ɗabi'un jahiliya a zamanin jahiliya idan kafin ka mutu kamar yadda kristoci suke a yanzu kafin ka mutu sai ka kira akwai matan da su aikinsu kawai shine su yi mamaci kuka su wasa shi su tada hankalin mutane su yi bala'i a wajen kuma a sallame su kamar yadda ake wasan kwaikwayo ana kuka wasan kukan ƙarya sai ka rasa ma ya suka koya har ma kukan yana zuwa musu addini da kiran sallah da ake da komai ta ba su taba yin kuka ba amma sai kaga suna kuka cikin wasan kwaikwayo to su ma ana shirya su ma akwai matan da suka yi suna akwai wanda sun iya sosai to su an fi sallaman su sosai zaka iya kawar da raƙuma kaman goma ko wani abu haka ko uku ko hudu ya danganci karfin ka sai kawai a ce kawai in mutu ya mutu kawai a ci gaba da bala'i da daga hankali sai su zo tun daga can zo su ihu su daga murya su zo su faɗi su yi birgima a ƙasa
sai ga hankalin kowa ya tashi kuma sun gama kuma a sallame su to kaga wannan munafinci ne na zamanin jahiliya to mu a musulunci idan musiba ta faru an yadda kai kuka ba wai ba yadda ba saboda an san tabi'atul insan dole sai yayi kuka kuka kuma kala kala har guda goma ibnul qayyim ya bayyana a cikin zadul ma'ad to amma duk kukan da yake da alaka da farin ciki zaka same shi mai sanyi na bakin ciki muka same shi mai zafi zaka same shi da dumi-dumin saka da zafi to an yadda kai kuka amma baka da dama da zaka fadi lafuza irin na shirka irin na jahiliya lafuza da suke nuna cewa wato abinda Allah yayi ba hikima a ciki babu ta'lil a ciki wato wanda abinda Allah yayi kenan ba hikima a ciki kuma me yasa ya faru ba abin da ya kamata ya faru ka manta da farko cewa lokacin da aka zo da kai a duniya a farko baka tuna da wannan ba baka tuna da kuma ni'imomi daruruwa saboda cikin kaddaran Allah kowane makhluki Allah zai bashi ni'imomi masu yawa sai jarrabe shi kadan in ma jarrabe shi Allah yana mu'amalantar mu a babin rahama fiye da babin fushi da da ghadab amma mutane ba sa kula da wannan to daga cikin tabai'an nasu idan mutum musiba ta same shi ko ya mutu ko yana bakuta akwai matakai da suke dauka akwai abubuwa na rashin imani da suke nuna daga ciki akwai as-saliqa me ma'anar as-saliqa ko kace as-saliqa bis-sad ko kuma kace as-saliqa bis-sin as-saliqa allati tarfa'u sawtaha 'inda al-musiba wanda za ta daga muryanta tayi ihu tayi bala'i idan musiba ta faru kaman matan nan da ainihin sayyidina Abu Musa wanda fasahat matan nan da ainihin tayi ihu tana gani kaman sayyidina Abu Musa ya mutu ta daga murya tayi amfani da miyagun lafuza na rashin tarbiya an kare ne ire-iren su to ita ce hiya allati tarfa'u sautaha 'inda al-musiba wanda za ta daga muryanta wajen musiba ta sa hannunta akai tayi kuka ta fadi fau ta yi baya ko gaba ko ta faɗi ta ƙara ɗaga muku hankali ga musibar da kuke ciki ta ma ta zama laulai ta zama kaya to annabi ya barranta daga wannan amma ya halatta kai kuka amma ka haɗa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya halatta kai kuka da sauti ba matsala amma wannan kuka ba wai kuka ne wanda take saboda musibar da ta same ka amma ba wai kana fushi da Allah ba ba wai kana fushi da Allah wannan abin da ya faru da kai ya faru da kai ba ba dan wannan kai kuka ba kai kuka ne saboda ainihin zafin da kaji kuma musiba idan ta zo akwai zafi shi yasa yadda da musiba tana daga cikin malamai sun ce yana daga cikin abin da yake mustahabi ba wajibi inda yadda da musiba 100% ya zama wajibi akan ka da ba dama kai kuka amma tun da mustahabi ne kaga za ka yi kuka yana Allah madaukaki ya san yadda muke kuma ya san maganin mu kuma ya san raunin mu saboda ka saliqa allati tarfa sawta والحالقة لكم الحالقة واتيت الحالقة التي تحلق شعرها عند المصيبة التي تحلق شعرها ده دوري أكن أين عند المصيبة وان ذا تأسكي قاشنت إذا مصيبة تزول كما إذا أكينونا قصة شلال ربا سنائي مسمى يوم مواقع يوم واسم دسنائي إن مصيبة تفارو وتمجنت يامتكو وني أباككو مغنى واقع أبن ta samu matsaloli cikin harkan wakanta sai ta aske gashi misali daga ciki akwai Shirin Abdul Wahab a duba cikin nakura wata daga cikin fitsararru mai suna Shirin Abdul Wahab ta taba aske kanta gaba ɗaya kaf saboda ta nuna bakin ciki da halin da take ciki to al-haliqa allati tahliqu sha'raha 'inda al-musiba kamar yadda yanzu yake yana faruwa a Iran da suna aske gashin su duk wannan mata suna gani ta fuskar kafafun watsa labaru kuma suna sha'awansa sai ka ga abu ya faru bai wuce sati ɗaya ba sai ga ƙasashe da yawa matan su sun aske gashinsu amma inda alheri ne da awa ne suna annabi ne ba za su taɓa amsa ba suna da nauyin jiki da kuma nauyin zuciya wajen karɓan gaskiya karɓan alheri amma sharri yanzu za su ji labarin su ya ɗashi kaji khatar nasu kenan to irin waɗannan ɗabi'u ba a mu'amalantar Allah da su haka muna fahimta ko washaka washaka kuma mece ce shaka
التي تشق ثوبها عند المصيبة وان ذات ياجي تفافنت إذا مصيبة تشاميتها في تكام زني تياجش تكام ريغا تياجا تكام ونم مايافي تياجا تكام هجابي دنقوالي كون أبو دبان كوكما مايافي ولا بليس تياجا تبينا والله فشنت تاي فشي دابن دا الله يهي تو كافن كي فشي دابن دا شافي الله كسن أبو دايا shine fushinka baya canza wani abu baya canza komai Allah madaukaki idan yayi hukunci wallahu yahkum la mu'aqqiba li hukm babu wanda zai baya yayi jara kan hukuncin da Allah madaukaki yayi saboda haka kar mutun yayi fushi ya je wani abu asalin fushin da kai ma zai jawo bala'i ma zai jawo maka da kuma wanda suke kewaye da kai bala'i saboda haka shaqa allati tashaqqu sawbaha 'inda al-musiba wanda take yaga ainihin tufafinta wajen al-musiba Allah ya yi na'am sai hadisi na gaba wanda ya nuna wadannan abubuwa haramun ne kuma suna daga cikin kaba'irul zunub kada a yi su kada kuma ka bada hadin kai a yi su malaji haddathana abdu ibn humayd وإسحاق بن منصور قال أخبرنا جعفر بن عون أخبرنا أبو عميس قال سمعت أبا صخرة يذكر عن عبد الرحمن بن زيد وأبي بردة ابن أبي موسى قال أغمي على أبي موسى أبي موسى أغمي عليه يا سومة أنسوم الدشي سيدنا أبو موسى رضي الله عنه ما نا يا سومة rashin lafiyar sa mai shi fadi su ma wannan ya nuna kuma har manyan mutane Allah yana jarrabtan su ko wa aqbalat imra'atuhu ummu abdullah tasihu bi rannatin kaga wancan mata da an ce min ahlihi arwayan farko anan kan ƙara bayyana mana sharhi akan ta cewa ita ce matan shi kaga min ahlihi kenan matan sa kenan daga cikin iyalan sa wanda yake nuna ƙwarewa ta Imam Muslim sai yazo da hadisin farko sai yazo da hadisan baya kaman suna masa sharhi bambancin alfas da isnadi sai kaga kaman shi ma yana tsara su wannan kafin ya tara maka su waje guda sai kaga hadisin farko hadisan da suka zo ba sai sun maka sharhi su bayyana maka shi ka ƙara fahimtar su sosai to shine sai wa aqbalat imra'atu sai wata mata ta fiskanto matansa iyalansa ummu abdullah sunan tamamin abdullah tasihu tana ihu bi rannatin da ranna me ma'anar ranna shine sautun ma'al buka murya wanda ya kunshi kuka ga murya ya kunshi kuka fihi tarji' a cikin sa kuma akwai tarji wato a daga murya a sauke tana kuka tana dagawa tana saukewa ya fita da hankali idan mutum yana kuka bai daya haka karamin murya haka da sauki babban murya ma amma ya daga ya sauke sai ka ji kawai ta rana kai ma kawai ka bi shi kawai baka san lokacin da kai ma ka kama da wuta to shine kal qalqala kaman qalqala me ba nan qalqala jirgiza akwai qalqala ta tajwidi ita ma haka ne kaga misali kaman kace abkam maimakon kace abkam ko abakam sai kace abu kaga anan akwai girgiza kadan abu ba fatha ba kuma dauri ba kaga baina ba za ka ce abkam ba ka ce abakam ba ka ce abu to shine kalqalqala misali a ce arannat fahiya murinna in kan ce arannat fahiya murinna والرنت والرنين والإرنان دم ما ننسو لها أنا نفين صوتي تارد كوكا تارد كما أينهن أقاوا دا سوكيوا واتكوكا نيسو سيمي تارد أنكل شين برنة مفهم شو أنن قال يتي سنشي ثم أفاق لقدن سيفالك لقد سومت دا تساميش سيدنا أبو موسى قال يتي ألم تعلمي سيتي متى باكي سني با alam ta'lami baki sani ba nasiha ga masoyi abu ne mai wuyan gaske sai mutumin da yake da Allah ya girma a zuciyarsa
kana son mutum kuma kai masa nasiha ka sashi hanya ka nuna masa bakin ranka ya bi hanya to wanda abu ba kowa zai iya ba yasa galibi zaka ga mutumin kirki na kusa da shingo lalatattu saboda ba zai iya fuskantar su kuma idan kuma kai haka kai na girman mutum har ya kai wani girman da ba za a nuna masa Allah ba yafi karfin wannan to shikenan sai Allah zai jarabe ka da su mutanen da suka bi cancanta ka jara shine na kusa da kai ka nuna masa su jara idan suka jara to shikenan nauyi ya sauka akan ka kuma idan abu ya shafi addini ne karka karkaji haiban wani ko girman wani kawai ka nuna jaran da shine mafita sai kaga mutane haka sai kaga sakaci yayyawa sai kaga mutun da yake kusa da kai baya samu karuwa baya samu fahimta yana tafiya kawai haka kawai ba tarbiya to wannan kuskure ne shi yasa mu a gidajen mu galibi mu da muke zuwa masallaci mu ne ahlus sunna matan mu da yayan mu muna barin su kara zubiya ka sai ga ahlus sunna baka kalli wandunan iyalan su yayan su sai ka kalli matan su kalli su abuba akwai nesa sosai da sunna saboda galibi ba kwa magana son mata da kuma ainihin yin nauyin su da kuma kana ƙoƙarin ka samu fadan zama lafiya kar wani bakin rai ya zo jin tsoron wannan sai yasa iyalan mu sun lalace zuwa wajen matsafa tsare shi a gidan biki rashin kula da addini a gida shi wannan kofa ce ta sharri saboda haka ku sa matan ku cin addini idan abokun karanta shi yau addini ne kun je can gida a dabbaka shi ko da wannan masoyi ransa zai baci ya baci ba matsala akwai fushin masoyi baya da woma saboda bashi da ainihin gindin zama a zuciya abinda aka shimfida zuciya shine kauna wannan fushin yazo kamar ka sahabata saif kamar girgijen rani ne ka taba ganin girgije wato da mujarrada an ga girgije rani an yi ruwa nan da nan yazo nan da nan ya bace saboda ba lokaci bane kuma akwai zafi kuma girgije kansa ma ya san da zafi shi ma idan zafi ya dake sai ga ya tarwata kai shi yasa damuna yana zo da yanayi mai sanyi saboda girgije kansa ya samu zama to yau ka ji tsoron wannan gobe ka ji tsoron wannan to yaushe zaka shirye da iyalanka yaushe addini zai cika gidajen mu in suna barna kana musharaka suna kallon fanafanai kai ma da kai ake har ma kana karin bayani ma ai wannan mun hadu da shi gidan mai na san shi ai wannan ba wannan yaron ba shi yana nan bai mutu ba ce ka ai an ce ya mutu a bai mutu to wannan uba na gari ne wannan to kaga duk wannan sai a kula kuma idan ka san wannan kasancewa duk kalmar da zaka gaya masoyinka in dai da so da gaske ne kuma kalmar na ita ma a hanyar Allah take ko kalma ce mai kyau akan hanya mai kyau abin ba zai zauna zuciya zai fita ba zai zauna ba in kaga ya rike to ba masoyi bane aslan ba masoyi bane shi yasa ana cewa wato ghadabul habib daban yake da ghadabul adu fushin masoyi daban yake da fushin maki idan yayi fushi to zaka ga zai bi wannan fushi da ayyukansa na cutar da mutum shi kuma masoyi zai yi fushi amma abin zai tafi gobe kaman ba taba yin sa ba to idan ba mu kula ba sai mu je mu shiga aljanna to amma iyalan mu kuma ba za mu gansu ba ku anfusakum wa ahlikum nara ko kaga Allah ce ku anfusakum awwalan wa ahlikum nara to idan ba ma sa su hanya yaushe ne za su tsira daga ainihin nara saboda ka duk abin da ka karanta ka ji ka zo makaranta ya zo na kamar muna kasuwanci ne na tara lada zuwa lahira kaga sai ka je da shi gida abu kaza fa kaza ne ba sai an nema wajen ka ba shi yasa an ce malamin addini ko ina idan an kira ka addini ka je kai ka je ka fadakar ka je ka karantar idan mutane ba san kiman ka ba su bi ka ba to kai ka bi su ba matsala saboda akwai jahilci ba sani ba to kai ma ba sai sun tambaye ka ba idan mun ce za su tambaye mu ba za su tambaye mu ba sai a tambaye ka cefa ne dari ba a tambaye ka fatawa ɗaya ba amma cefa ne tun kafin a kai ga ƙarshe tun kafin buhu ya samu ya zama mara nauyi to za a ce fa kaza fa ya yi kusa ba ko a saya mana kaza ko kuma rubuta takarda a zo a ba yarinya ta kawo maka ga takarda ba kaza kaza kuma wani abu ba da aka rubuta goma sha ko ɗaya babu dukkan su babu
ko ka bada kudi ko ka je ka kawo su amma ba za ta taba tambayan ka fatawa sallah azumi zakka ko wani abu haka barun su saboda mutane na tabi'atan addini baya da musu kuma ba sa jin tsoro ko da kai ahlus sunna ne su je su yi shirka su dawo suna karkashin ka kaje ta yi tsafi ayi yanka ta bada kudi ana 4000 aje ana an saya zakara mai karfi ana yanka ana aiki a can da wasu abubuwa an hada wannan duk ta a dauko wannan mai gida na kana hago a yanko a kawo duk an kai kuma tana nan karkashin ka da hijabi kuma ahlus sunna ne saboda ka kuci yayi saboda mu ma mun muna taimako ba ma gaya musu gaskiyar lamari kuma irin wannan so da zai kai ga ba za mu jara su ba zai zama mana bala'i wajen zamantakewa da su yana da illa saboda ka ayi ya kokari ka ga ku ga ku isar musu addini ba wai suna so ko ba sa so a isar musu kawai ka tara su kawai kace ka yau abin da makaranta idan mutun musiba ta same shi ga sai inna bu Musa abin da ya faru da shi saboda ka ba a son kaza ba a son kaza ba a son kaza gobe ma ka maimaita ka sake zuwa daukan wani ka sake kai musu da gidajen mu sun zama gidajen abin sha'awa to amma ba ma da'awa ba wai malami kadai ne yake da'awa ba kuma za ku zama masu da'awa gidajen ku iyalan ku matan ku da ƴaƴan ku da kuka haifa shine sai ka gina musu to kai wani jagoranci kake kenan to Allah ya samu iya saboda haka falan ba afaq kuduba sayyidina Abu Musa yayi da'awa gidan sa ko bai yi ba ya hanal munkar ko bai hana ba idan ya duk lokacin da ka hanal munkar to kai umurni da caccawa in ka ce kaza kada yi to kana nufin ayi mai kyau kenan ko ka fada ko baka fada ba bale yace alam ta'lami wa kana yuhaddithuha ya kasance yana bata hadisi yana bata magana yana bata ilimi an bude darasi kenan wanda zai iya daga cikin ku ya bude ya samu iyalansa littafi karka damu da cewa basu iya karatu ko sun iya karatu ka fada musu su ji samu dan littafi na tauhidi dan karami ka maimaita musu kadan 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 a sauke ka sake sa wannan littafin karka sake su uku sai ka nemo wani kai musu kadan kadan haka zaka tara su duka da iyaye da ƴaƴansu duka zaka tara su kai musu haka karantar da su haka zaka ga alheri mai tarayyawa alam ta'lami wa kana yuhaddithuha shin baki sani ba cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ana bari'un mimman halaqa wa salaqa wa kharaqa ni bari'un ni na barranta ni waye kenan annabi Allah ya nesanta ya barranta daga duk wanda halaka ya duk wanda ya aske gashin sa dan musiba ta same shi ya je ya aske ya bari ko kamar da Shirin Abdul Wahab ta yi ta aske gashin ta tana fushi da Allah wasu ma duk sun yi to duk wanda ya aske gashi saboda musiba ta same shi annabi ya barranta daga gare shi wanda za ku iya faɗa musu ko ba za ku iya ba yawwa to a faɗa musu fada musu ba da wasa ba da gaske wa salaka haka kuma duk mutumin da ya salaka duk mata ko mutum wanda ya daga muryansa a yayin musiba yayi ihu yana cewa ya kare ya lalace waye zai kula da shi ina ma a ce shi ma ya mutu halaka ta same ni gadan bayana ya tsinke ya karye wuyansa ta yanke bala'i ya same shi rayuwarsa ta yi duhu ambaliyar musibo ya fada a kansa irin wannan lafaza saboda ka salaka salaka daga saliqa ko as-saliqa allati tarfa'u sautaha 'inda al-musiba wa kharaqa da wanda ya yage kharaqa shine shaqqa wanda ya yage aljuhunsa ko hulansa ko wandansa saboda ya nuna wa Allah ya yi fushi yanzu duk wannan kokari da yake duk wannan ibada duk wannan zuwa masallaci magriba da duk karatu da ake da muslim amma duk da haka bai samu ya tsira ba to bari yayi fushi yake sai mutum ya shiga daki kullu daki fadi kawai ya kwanta kawai to inda ka kwanta nan nawaye ne in ba akwai matsala tare da mutum in dakin da ka shiga waye baka iko kai shi katifa ma waye ba mallaka maka ita to za ka yi fushi da Allah ka je ina shi yasa annabi Musa alaihi salam Allah madaukaki yayi masa wahayi cewa ya ga wa al'ummansa duk wanda zai bi Allah ba to ya fita daga kasan samaniyarsa da kuma ya kauce daga saman kasansa wato mu fita daga karkashin kasa kar a ganmu wato kasan samaniya kar a ganka nan
wannan halittan Allah ne akan wannan kasa ma karkata ka na Allah ne samu wuri daban yanzu idan cikin gari ko cikin gefen gari ya cika ba sai a ce ai gini ba a tabbu sai da fili ana ta gini ba yawa to kai ma tunda kana da matsala da Allah to ka fita karkashin ikon sama amma lokacin da kai da matsala Allah kuma ka shiga daki ka kulle ka bude fanka kana shan fanka wannan ne kaga wannan baka iya fishi ba kawai kai abubuwan mutum raunin mutum yana daina daiwa a ce har Allah za mu fishi da shi ka san hadanin dan kadan fa wato ka san rashin kunyan dan kadan yanzu kawai a ce ya tsaka wannan ya tsaka kawai yau kawai baka da shi zaka ji wani iri zaka ji wani iri ga ido ga hanci ga komai namu Allah zai kawo maka larura karama karamar larura ta hana ka fita ko ina wani mutum da aka nuna shi wani dutse ne a jikinsa yana yawo idan likita ya bi shi anan sai ya koma can dutse ne wayayyen dutse sosai idan aka neme shi a sama zai yi sama an neme shi zai da za ka an sa masa nakurori kai ya kai sai ga yayi kasa gobe za gan shi a kasa idan kuma an zo kasa na duba shi haka aka bar shi saboda ko ina yana iya shiga idan kan matsa masa yana shiga ido wannan aikin waye ne idan kai fushi da Allah idan ya jarrabe ka to Allah nan fa yana da imtihani dubbai biliyoyi zai iya kawo ni wanda ka rena yanzu misali idan kai fushi da Allah fushi sosai da gaske ne ke fushi da Allah zai iya kumbarar da ɗaya daga cikin kafafuwanka ba wai ciwo ba naman wannan kafa za a bashi umarni kauni kawai ya bude kawai ya zama kaman buhun shinkafa ko buhun masara wancan kuma kafa ta zama siririya sai ke to shikenan an sallame ka zaka ji dadin sallama zaka iya zuwa ko ina ba za ka iya zuwa ba kuma dukiyanka duk ya kare kan wannan kaf ya salwanta sai ka warke ka sake neman dukiya mai sauki ko ba mai sauki ba akwai magani da Allah ba shi da shi to me yasa ba za mu yi hakuri ba idan musiba ta zo ai dama ka shirya wa musiba za ta zo a yanzu mutuwa ma ba yana gabanmu ba ba mun yadda cewa akwai shi ba kuma mun yadda cewa kowane lokaci na iya zuwa to me yasa kuma ba za mu shirya abu ma sosai ba mu shirya wa musibu sosai ba ba mu muna fata ba kuma ba ma so idan kuma Allah zai kaddara mata ya kaddara mana abinda zai daukaka mu a wajen shi kuma mu ci jarrabawa wanda shine la aqal wala aksar mun fahimta ko saboda kan annabi ya barranta da mutumin da yake nuna fushi ta hanyar wasu aikace aikace ga Allah madaukaki idan ya jarrabe shi to Allah ya kare mu Allah ya kare mu daga waɗannan miyagun dabi'u haka kuma kalman as-salq wa salaqa ay darbul wajh dukan fiska ka kama dukan fiska naushi dukan fiska haka wasu mata idan ciki ya ba su wahala suna dukan sa an san da wannan ko ko ba san da wannan ba ta akwai shi idan ciki ya ba da wahala laulayi yayyawa sai kaga kawai sai tana duka ka na tana duka sai ka ji yaro ya shiru to kaga wannan kuma ba karamin jihadi suke ba iyayenmu ne da haka aka haife mu muna roƙon Allah ya ba su ladan wannan kuma ya ba su juriya da duk abin da zai same su saboda haka darbul wachi bugun fiska ko baya ko ka ɗauki sanda ka daki kanka ko ka daki kafanka da ka cutar da kanka ga musiba kuma ka ƙara kuma kalmar da'awar jahiliya mece ce da'awar jahiliya ƙarin bayani akai shine niyahatu shine ainihin kukan mutuwa wa nudbatul mayyit da kuma wasa mamaci da yaba masa mai hakuri ne mai kaza ne sifofin da ma baki da su maza a je bayan gari a ɗebo su a zo da su a manna masa a ce wai shi ne da su mai kyauta mai kaza irin wannan waddu'a bil waili mutum ya ce ya waili ya suburi bala'i ya same ni tashin hankali ya same ni narko da fitinoni sun same ni na shiga uku na ƙare na lalace na tsiyace saboda haka ɗaba'ir jahiliya ne ita ce alfatara fatara ma qabla al-islam lokaci na kafin musulunci
زي حديثي نقبة إن شاء الله. بلج حدثنا عبد الله بن مطيع حدثنا هشيم عن حسين عن عياض الأشعري عن امرأة أبي موسى. كما تنقى سيدنا أبي موسى رضي الله تعالى عنه سو قبيلا الأشاعرة متان يمن ني أسلي متانين إنك زواني ما سو جوريا سو سي متانين ما سو كرفكم سنة دا قلوة الله يا يسو سنة دا قلوة دا إيه شو قبنجي da kuma magana daya suna da dabi'u masu kyau sosai a shari'a shi yasa suka yi tarihi ai ba su na magana biyu zahiri daban ba dan yanan munafinci nan ba su da shi kuma yana daga cikin na kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam yana jansa a jiki sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ingancin dabi'unsa da addininsa kuma duk wani kirki da ka sani sahabbai sun fi kowa duk wani mai daraja sahabbai sun fi shi daraja inda al'umman annabi dai sai dai wani mai tsarki ko mai caccawan dabi'a ya biyo bayan su amma duk wani alheri sun riga mu da shi annabi Musa daga abi Musa annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hawa haddathana hajjaj ibn ash-sha'ir dai daga cikin manyan malamai masana hadisi thiqat haddathana abd as-samad qala haddathani abi qala haddathana daud yani ibn abi hind daud dan baban hind حدثنا عاصم عن صفوان عن محرز عاصم دغ يا كربا دغ صفوان عن محرز عن ابي موسى كما كاغا اسنادي يا ميميتو عن النبي صلى الله عليه وسلم اسنادي نأكو حدثني الحسن ابن علي الحلواني باجيكا النبي با الحسن ابن علي الحلواني وانا دبلني حدثنا عبد الصمد اخبرنا شعبه عن عبد الملك ابن عمير عن الربيعي ابن حراش عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث كذا أنت ونن إسناد يتوال أنن رواية أنسى مو حديثي إرن ونن حديثي لما كرنت غير أن في حديث عياض سيدك وبن يزوج كين كما يدو كسني دابا الإمام مسلم ينا كاو رواية دبن دبن دلفظة دبن دبن تو أبن دك يشكين إن بن دبن دك يشكين سيدة أبن دك يشكين حديث عياض الأشعري قال ليس من لا يتبا تاردم ولم يقل بريء kaga wannan ma wata kalma daban lafazi daban wanda yake haskaka mana wannan da lafazin laysa minna da laysa da bari'un duk dai ne sun tabbata a sahihu muslim ba ma samu hadisi cewa dhaifun shi yasa an ce masa sahihu muslim ko duk da cewa akwai suka da wasu malamai suka yi idan su Imam Ad-Darqutni da sauran malamai sun yi suka tsakanin Bukhari da Muslim sun yi suka hadisi 192 wannan mutumin illorin nan shine yake daukan su wani rudu da yake illorin wannan yaron waye ne ma sunan shi yana daukan su yana yawo wai shi mai malami ne yana sukan Bukhari da Muslim saboda yayi suna ta'uzu billahi idan kai suna akan fushin Allah mai riban wannan suna yanzu ku duba kafafun watsa labaru ku duba yadda ustazai da masu da'awa su karanta ku duba yadda suke cin mutuncin juna ku duba da Allah ko ku shiga ku duba kuga yadda suke cin mutuncin maimakon su karantar da mutane kowa sai ga wannan ya bude kafa wancan ya bude kafa ana taraddi sai kaga raddi zuwa ga mai kwano raddi zuwa ga mai kaza raddi wani mai ga sunan nan da yawa shagaltuwa da raddi kullun ka ware lokaci za a yi raddi akan wane an rubuta littafi akan wane wannan zai fitar da kai daga siffa ta ikhlasi kuma zai fitar da kai daga taimakon addini da musulmi ba za ka tsina na wani abu irin wannan ba sai kaga mutum wai ya daura wa kansa duk wani barnan da yaji wai zai fuskanci zai ai an san mu da tinkaran kaza wato mutum wai yana tinkaran raddi wani yayi kuskure bari kai tinka aiki ne da ba zai kare ba kai ma za ka yi kuskure wani zai tinkare ka ai ko kai ba wai kana da tsarkin da ba za ka yi kuskure wani ba zai tinkare ka ba shagaltuwa da waɗannan abubuwa kullun kana daga cikin musiba ne wannan wanda ya zagi wannan wanda ya zagi wannan wanda ya raddi ga wannan su baya ma sun shiga ciki wani almiskin ko yaron almiskin abubuwa dai daga sunan duk ba tsari ba abin da ya kamata a sa gaba ba ku duba al'umman mu cikin jahilci bayan jahilci ma al'umma ba su damu da addini ba kuma ku duba yadda rayuwa ta karkatar da zukatan mutane ku duba yadda mutane suke fama da matsaloli ya kamata a wannan lokaci ne a karantar da mutane addini a fitar da su daga irin wannan hali ba wai a matsawace yau raddi ga wane ba raddi ga wane raddi ga wane ma za a yi masa raddi wane kaza ma za a yi masa raddi a haka sai mutum ya kare awa 24 dukkan raddi sai ga mutum yana dakin sa
wancan ma ya bude naji wancan ma madana shi ana tattaunawa ana shirme sai kaga tun kana maimakon ka zauna kai karatun ilimi ka gina kanka malami yafi kowa cancantan ya ƙara gina kansa ya ƙara guzuri sai kaga mutun ya salwantar da abu cikin binciken abubuwa da yake raddi akan su sai ya zama jahili a cikin sauran matsalolin to idan kai suna wanda ina zaka je da sunan me yasa ba za kai suna wajen Allah ba ka sa abu na Allah gaba kai suna wajen Allah ai suna wajen Allah shine ai amma wannan suna da ake nema a duniya ai masifa ce ba mutumin da yayi suna an san shi mutane da yawa sun san shi ba tare da rayuwar shi ta takura ba mutane suna da maitan san suna amma masifa ce duk mutumin da yayi suna ko a alheri ko a sharri to rayuwarka ta shiga matsala akwai wanda ma za su yi niyyar ma dan su kashe kama Najib Mahfuz a Masar yake yayi rubuce-rubuce da yawa amma mutanen da suka yi niyyar su kashe shi sun kai daruruka sun kai masa hare-hare da yawa la a kashe shi to mai riban wannan abu to misali a ce kai suna amma mai aikinka a ƙasa Bature kafin ya yi tunanin zai suna zai yi wani babban aiki saboda idan ƙanƙambace shi sai alaƙanta shi da aiki akwai baturin da ya yi firiji akwai baturin da ya yi injin akwai baturin da ya yi kaza akwai baturin da ya yi kalashinkof akwai baturin da ya yi sun yi ainihin wato sun ƙagi abubuwa masu amfanar da mutane a babin likitanci a babin sifiri a babin siyasa a babin su abubuwa wanda idan ana tunawa da su sai a tuna da aikinsu akwai wanda sun yi suna a babin shaidanci ma irin su Najib Mahfuz irin su Salman Rushdie da sauran maƙiya Allah sai da suka yi aiki ko mai kyau ko mara kyau dai an yi wani abu to amma kai saboda zagi a yi zagi a yi raddi ga wannan mutum yana da hurhura ka ce kai masa zagi mai amfanin wannan zagi me yasa ba za a bi wani hanya daban shi za a ware kuma shi wannan na Sokoton nan ya shagaltu da raddi kullum ga kalmomi ba fasali ba tsari baki ba hankali a cikin abu yau wannan raddi kaza shiga ba Buhari wani kaza ba sai ka ba sa tsina da komai a karantarwa komai ba sa tsina da sun zama mana bala'i a sunna wallahi sun zama mana masifa wato sun zama mana arun wato sun zama mana abun kunya a makale ki a baya in kai baka ganshi ba wani ya ganshi to masifa ne wannan wannan zai sa kofin kaskanci zai same ka yau ka zagi wannan kai raddi wannan kai wancan to sai kaga kasa kake idan abu dalili ya kawo shi hanya ya kawo kamar zagin annabi da aka yi wannan duk mutumin da hanya ta kawo shi a taka shi wannan ba matsala an taba annabi ba numfashi ba natsuwa amma haka kawai mutum yana kawai sai ka dauko shi ka zage shi baka kula da shakaru baka kula da tsabo wannan wani irin abu kenan to duk wannan yana daga cikin bala'o'in da suke mai da mu baya na'am lokaci yayi ko da saura to da saura ku zamu yi taba kadan ku to babu bayani ghilaz tahrimin namima babin da zai karantar da mu wato kauri da kaushi na haramcin annamimanci wannan ba ɗaya daga cikin masifu da suke addabamu bala'o'i yana daga cikin bala'o'i masa'ib mutum ya ɗaura wa kansa ya zama annamimi annan ga al-Imam an-Nawawi yace bayani ghilazi bayanin kaushi ba wai kawai haramun kawai ba haramun ma mai kaushi an fahimta ko mai muni subhanallah yace wa haddathani shayban ibn farrukh wa abdullah ibn muhammad ibn asma as-subghi ad-dubai qala haddathana mahdi wa huwa ibn maymun حدثنا واصل الاحدب الاحدب شيء متوم من يهكا كو جرما ne ko na baka gadan bayan sai yahaka ya dan dawo baya عن ابي وائل عن حذيفه انه بلغه ان رجلا ينم الحديث labari ya kai ga sayyidina huzaifa ibn al-yaman رضوان الله تعالى عليه cewa akwai wani bawan Allah yanimul hadith yana annamimanci yana kai magana yanim bin hadis bambanci tsakanin makaryaci da annamimi za mu zo kansa akwai makaryaci akwai makaryaci annamimi akwai annamimi makaryaci
to anna rajulan wani bawan Allah ya nimma alhadis wato yana kai magana yayi nakalin magana daga nan ya kai can daga can ya kai can fa qala huzaifatu sai sayyidina huzaifatu yace sami'tu رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخل الجنة نمام يجي لا جنة النبي صلى الله عليه وسلم يقول النميم من بده يشغى النميم بده يشغى الجنة النميم بده يشغى الجنة تو النميم كافر يعني كوبا كافر يبر بقول شيء قومي با يا أخي قومي غاشي لا يدخل الجنة تاعي تو أنا نفهم بده يشغى الجنة ابتداء sai dai zai shiga aljanna daga baya bayan da aka lallasa shi an azabtar da shi ya ga warbari to daga nan zai shiga aljanna amma abin gun farko da haƙin mutane ka shiga aljanna a to za mu samu sharhi akan wannan bari mu karanta wannan hadisi duka mala yace akhbaran haddathana ali ibn hujr as-sa'di wa ishaq ibn ibrahim qala ishaq akhbarana jarir an mansur عن إبراهيم عن حمام بن الحارث قال كان رجل ينقل الحديث إلى الأمير وني ينا كيلا باري زواج شوغبا كيلا باري زواج شوغبا بانغريبيو إذن ذاك كيلا باري زواج شوغبا سبري توسيا وتلكا إن جمال ما يأشري كوكما يتيم كاموس كوكما يقواتي مولا كزالن چيش حكي يلدب تدع الظالمي كي مثلا باري نسكيوريتي labari na mabarnata da barna masharranta da sharra da sharri al ashrar wa shurur masharranta da sharrace sharrace sharracen su wannan baya daga cikin abin da hadisi yake nufi amma idan zaka kai labari ga shugaba saboda ka cika zukatan sa kan mutane ya cutar da mutane wato ya zama yana jin haushin mutane to wannan shine abinda hadisi yake magana kansa kai labarin sharri an fahimta ko to wannan mutun yanqulul hadith ila al-amir fa kunna julusan fil masjid sai muka kasance muna zaune a masallaci fa qala al-qawm sai mutane sun ce hadha mimman yanqulul hadith ila al-amir sun ce wannan mutun da kuke gani ina daga cikin wanda yake nakalto hadisi zuwa ga shugaba ina nakalto hadisi ala jihati ash-shar tafiskar sharri walaysa ala jihati al-khair wato yana kai magana tafiskar sharri ba ta alheri ba qala faja'a hatta jalasa ilayna sai wannan mutum sai da yazo ya zauna kusa da mu shi wannan mai neman dallaken asiri dan sandan ciki kamar da kuke kira a yanzu ko to yazo ya ji labari ya kai shugaba haka wasu su gila ba da su kaiwa masu kudi saboda a ba su kudi shi yasa ana yaudaran shugabanni da wannan har malaman addini duk abubuwa irin wannan duk suna faruwa faja'a hatta jalasa ilaina sai dai zauna saboda me kenan saboda aikin sa kenan shi fa qala hudhaifatu sai sayyidina hudhaifa yana masa nasiha ya faɗi hadisin mai yana nufin ya jara shi ya ji magana ya daina يأتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخل الجنة قتات يأتي القتات بديش قال الجنة ما منين القتات شين الذي ينمو الذي ينمو أي الذي ينقل الحديث على جهة النميمة وتمن ذلك لو كوما قنا يكيتن تفسكر النميمة النميمة شين القتات والنمامة بديني بابا بنش ذكانوسو يتي حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية ووكيع عن الأعمش حاو حدثنا من جاب ابن الحارث التميمي واللفظ له أخبرنا ابن مسهر عن الأعمش عن إبراهيم عن همام ابن الحارث قال كنا جلوسا مع حذيفة في المسجد من كسن شيء أذى الزونية رد حذيفة أمسلاتي فجاء رجل سيوى نمت يزو حتى جلس إلينا سيدي زونة ردم شيني واكينا shine annamimin nan ko to wannan ya nuna idan annamimi idan kuna magana annamimi ya zo ya zauna kun san musun da wannan dabi'a sai ku yanke magana sai ku fadi wani abu da zai karya masa wannan himma da yake ku yi masa da'awa ko kuma kun shiru ku kyale shi zai san cewa an gano wani abu na shi
an fahimta ai ko to duk wannan annabi manci ne faqila sai yace faqila li hudhayfa sai an ce da hudhayfa da aka ganshi sai ana so a karbo hadisi daga sayyidina hudhayfa ya zama masa nasiha da wazi illa hada yarfa'u ila sultani ashiya lalle wannan da kake gani kafin yazo sai an ce ai yana daukaka wasu kalmomi da su maganganun zuwa ga ainihin as-sultan zuwa ga shugaba sai ya dauko kalmomi da ba daidai ba na ƙarya sai ya dauko sai ya fada wa ainihin gwamnati ko ya fada wa shugaba irin wannan da dandan da wanda suke leƙan asiri da wannan duk suna ciki duk annabi manci ne wannan abu in dai ba ala jihatil khairi ba annabi manci ne kuma kar mutun sana'a shi ta zama aukar da musulmi a cikin bala'i aukar da addini cikin bala'i shine sana'an da shine aikin ka da za a baka kudi kace kace haramun kenan فقال حذيفة إرادة أن يسمعه سيدنا حذيفة ياي مغنى دنفن زيجير دشي ياي مغنى إرادة أن يسمعه زيفة ونن حديثة دام كرنتا صبر يجير دشي يساشي يجي إلا قبل ليكي يجي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخل الجنة قتات mai annabi manci annamimi ba zai shiga aljanna ba sai an azabtar da shi an wanke shi gaba daya to waɗannan hadisai suna da ƙarin bayani yana da ɗan yawa kaɗan ƙarin bayani yana da ɗan yawa kar mu taɓa shi lokaci dai mu bari gobe insha Allah sai mu fara da ainihin wannan ƙarin bayani insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi